ce gaba ne gaba sai madalla su jiya, kuma shekara ɗayar mu ta fita 'yan dangan su jiya. Ko hasidin a gaya masa mun fure aiki a gabo, kuma mu raya al'umma muke domin su masu zamo wasu. Haka mun gani daga jagoran mu mai farin jini, dan Musa mai Allah kwankwasa babbar giwa. Gaba ne gabo sai madalla. Daga liman sana'ibi mai dogon zamani, Abba Kabir Yusuf mai dama da hauri, Abba mai gyaran masu karna ko a gyara insha Allah. Abba Kabir sai ka koma. Kai jijiman ka bolawan dan jume, Jijiman ka bolawan dan jume, kai jijiman ka bolawan dan jume. Jijiman ka bolawan dan jume, Agwagwa uban tafiya ga tangawa limami, Jijiman ka bolawan dan jume, abincin kura nama na giwa ko sai karmame. Jijiman ka bolawan dan jume, Kura ture turbi maza fada rami, Jijiman ka bolawan dan jume, tara ta ci gida me yankan su ma wanzami. Jijiman ka bolawan dan jume, Ciyaman ɗin gaba mai shuka da muna har rani. Jijiman ka bolawan dan jume, Jirgi uban su mota gashi, yirri amarya zo gashi, yirri ango zo gashi, yirri yara zo gashi, yirri manya zo gashi. Angon kabo sai mai kabo, aikin kabo sai ɗan kabo. Malallawan nawa, malallawan nawa. Jijiman ka bolawan dan jume, Sannin ka dai yan kabo muna maka sannu malallawan. Jijiman ka bolawan dan jume, Barkan ka dai yan kabo muna maka barka dai malallawan. Jijiman ka